Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Da Allah mai gida Altina nan. Altina benan. Ok to da yake ya ce mai in zo zan iske wani bakin gida in ba shi sako. Ko kai ne? Mallan da Allah ka sha maka ka ta inda zaka benan. Haka sako ne an kone an kai abu ne mai muhimmanci. Na ce maka bai ba kowa ba benan don Allah ka ta inda zaka. Dama 10,000 ne an ka aiko ni in bashi in ne zo ya ce in ban isko shi ba a kunna nan bakin gida sai in bashi 10,000 ya aje ni tun da hace ba kai wani bari in tafi. Don Allah don annabi ka to. Wallahi ba. Ni ne don Allah don annabi ni. To na rance da Allah yanzu ko wato ko dan shedan ne to ranga. Tsakanin da Allah sai na ce mai ni ne. Ko ba ni bane ni ne. Salamu alaikum. Abi alaikum salam. Altuna na nan. Altuna na nan amma da ya bani. Ko ba matsala za ka dan an so wani sako ne sai ka taho mutum. Okay ta. Sai oga. Na je bi da Altuna ɗin ban same shi ba, amma ga wanda ya bari nan ne. Kai ni wannan ban ma yadda da shi ba wallahi. Kai kana ganin wannan ne da gaske ne wai? Yo shi dai ne ya bari ko ma mi za ni ne. Ka tabbata? Ni ne. Ko mi zai faru ni ne. La kai dama mun yi magana da shi ne ya sai muna da lebo ne mun ba shi kuɗi za a cire. Kai cire man lebo ne. Cire mai